Yawwa yanzu zan nuna muku step by step yadda za ka yi idan an maka rijista kenan, da ka ba da kuɗi an maka rijista ko kuma kai rijista da kanka. Wannan saƙon da kuke gani first time ɗin nan shine saƙon payment ɗin da ka yi, za a turo maka shi a email. Komai a email ake shi, sai na sama shiga shi nan balfas ɗin nan shi kuma na rijista ne, an riga an maka rijista kenan. To me za ka yi anan, sai ka screenshot ɗin hoton haka, kuma mai screenshot ko sai mu je mu abin nan, abu na gaba da za mu yi sai mu taɓa nan wajen mai click akan bill ɗin nan. Bayan mun yi screenshot kenan sai mu je, zai kai mu akan WhatsApp domin mu abin nan. Kuna fahimta na dai ko? Yana kawo kanan me za ka yi, sai ka zo ka yi click wannan aka accept product ɗin nan sai ka taɓa akan shi, zai je da kai cikin WhatsApp. Barka damu da wannan, zai je da kai cikin WhatsApp. Yawwa kun ga ka zo da saƙo assalamu alaikum, na focus a hamaf yanzu Felix a bani access. Haka za ka zo da wannan saƙon, haka yadda ka gan shi haka za ka zo da shi. Kun gani a lokacin da na yi nawa, kun ga har yanzu ga saƙon da zo da shi nan, ya yi min sallama, ya gaya mu abin da zai na tura mai da screenshot. Yanzu kawai dai za ka tura wannan saƙon haka. Kai in ka zo ba za ka gwamnati na riga na yi ne, in ka zo ba za ka komi anan ba, za ka tura wannan saƙon. Wani lokacin za ka ga da tura shi an dawo maka da amsa, wani lokacin kuma gaskiya za ka ga amsar ta jima. To in ka tura shi kawai ka ƙyale dai, in ba a dawo maka da amsa ba za ka jira. In aka dawo maka da amsa, me zai dawo maka da amsa? Ga wannan amsa zai dawo. Wa alaikum salam, a yi hoto screenshot na saƙon da aka yi a email, cikin email a turo. Bayan ka turo sai ka haɗu da kalmar send. Kaga send ɗin na inda hoton na haka send ɗin na rubuta. Bayan na rubuta mishi, da ya dawo online sai yake ce min na kalli wannan bidiyon. Bayan na kalla na je na yi rijista. Wannan bidiyon shine zai gwada ma da za ka, wannan bidiyon shine to wannan link na farko shine tura muku bidiyon shi yadda za ka cike form ɗin. Yadda za ka wannan ba shi bane, yadda za ka rijista wannan link ɗin da ke ƙasa ga bidiyon shi na sama. Kun fahimce ni? Wannan link ɗin na farko ga bidiyon, ga abin ganshi ne. Shi bidiyon za ka kalla sai ka zo anan ka yi rijista. Shi bidiyon zai gwada ma abin za ka yi a wannan link na biyu. Kun fahimce ni ko? Bayan ka gama rijista ɗin da kanka sai ka tura mishi da email ɗin da ka yi rijista da password da full name. Yadda ka kalli bidiyon ce yadda ka cika haka za ka tura mishi, sai ka haɗa mishi da kalmar done. Shi kenan za ka jira shi, ka rabu da shi kawai. Ka rabu da shi, zai maka approving da bayan ka tura mishi wa'annan abubuwan kenan zai maka approving ɗin abin ka. Ko wani yana ɗauka kwana biyu, wani kwana ɗaya da sauransu ne. To ka bar shi dai in yi maka approving. Ka bar shi, in ka ga ya kwana biyu bai maka approving ba za ka iya maimaitawa. Kun fahimce ni ko? Za ka iya maimaitawa. Ga ya kwana biyu maka approving ba za ka iya maimaitawa. To yanzu dun baya auto ɗin nashi baya online ne, shi yasa bai ba mu amsa ba, dun da auto yake aiki. Shi yasa to kai in ka zo in ka isko lokaci daidai ya baka amsa, shi kenan sai ka ci gaba. In bai baka amsa ba kuma za ka iya jiransa lokacin da ya baka amsa sai ka ci gaba. Ina fatan kun fahimci ni. To bayan ka gama wannan registration ɗin, da ka gama kallon wannan bidiyon na farko ka zo kai wannan ka tura mishi da abin da yake cewa, shi kenan sai wancan bidiyon na tura muku za ka je ka cike sauran bayanan sai kuma za mu je gaba insha Allah in kun gama fahimtar wannan.